ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Wani matashi ɗan ƙasar Nijar ya damfari Asiya Ciyaledi kuɗi har Naira miliyan 9 akan zai kawo mata mota. Masu sauraron mu barkanmu da warhaka, sannunmu da sake jimirin kasancewa da mu. A yau muna ɗauke da wani bayani daga bakin Asiya Ciyaledi, wanda wani matashi ɗan Agadas mai suna Jamilu Ɗangawi ya damfare ta har zunzuruntun kuɗi Naira miliyan 9, inda cikin kuka take jawabin a wani live bidiyo da aka yi da ita. Take ba da labarin yadda aka yi damfare ta, cikin kuka take jawabin. Inda yanzu take kira ga mutanen Nijar ɗin da su taimaka mata domin kama wannan matashin ya biya ta kuɗinta. Inda ta ce ta san su mutane ne masu gaskiya ba kuma sa bari a cutar da wani. Sannan ta ce ba ma iya 'yan Nijar ɗin ba, ga duk wanda yake da ƙarfin da zai iya ƙwatar mata haƙƙinta a gunsa, don Allah ya taimaka mata. Tana da rakwad ɗin komai da ta biya wannan kuɗin, inda ta ce wallahi kuɗin da ta tura masa za ta sayi motar nan, ba zina ta yi ta samu wannan kuɗin ba. Da gumunta da kuma sarƙoƙinta ta siyar ta ba shi wannan kuɗin. Tun ƙaramar sallah ake abu ɗaya, wanda yanzu cewa yake ya tura mata wannan kuɗin kuma sai ta je banki sai ta ga bai tura ba. Kusan sau 3 kenan ko sau 2 ana haka. Ga dai jawabin nata ku saurara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'ummar musulmi. Kamar yadda kuka sani, sunana Asiya Ciyaledi. Wani abu ne yake faruwa da ni ko ya faru da ni, wanda na kasa rike shi. Da na yi iya ƙoƙari na in ga abin nan ba a ji shi ba, amma dole sai an ji wannan abu. Ya zama min dole ne. Da farko ina kira ga 'yan Nijar 'yan uwana. Na san ku da haɗin kai, ba kwa so kuma a cuci wani wanda ba shi bane ba, har dai a ce mutum ya fito daga ƙasar ku. Dan Allah ina neman alfarma a gurin ku, ɗan uwanku ya cuce ni, ya damfare ni Naira miliyan 9. Jamal Gangawi ɗan Agadas. Mun yi magana da shi akan zai siya mota a gurinsa, zai siya min mota Naira miliyan 9. Haka na kirga kuɗina na tura mishi tun azumi da sati ɗaya. Babu kuɗina, babu motata. Na bi shi Allah annabi, Allah annabi, Allah annabi, ya ƙi ya bani. Duk abin da zan iya yi akan ya bani kuɗina ya ƙi ya bani. Ya tuttura ni banki akan ya tura min kuɗi ta wani app, ta wani waye, ta wani waye, ta wani waye. Kwana na 2 ina wuni banki, wallahi bai tura kuɗin nan ba. Dan girman Allah ku taimaka mun, ku kwatan min haƙina daga hannun wannan bawan Allah. Ba ma iya 'yan Nijar ba, 'yan Najeriya, dan girman Allah 'yan gugurmayan mu ku taimaka mun, ku kwata min haƙina daga hannun bawan Allah Jamil Gangawi ɗan Agadas. Haƙina a gurinsa na Naira miliyan 9. Naira miliyan 9 haka na tura mai kuɗina akan zai siya min mota. Ya cinye mu. Na bi shi sama da wata 2 zuwa wata 3. Ya hana ni. Ba ni da wata mafita. Dole sai na kawo maganar na social media domin a kwata min haƙƙina. 'Yan uwana 'yan Najeriya, 'yan gugurmaya, ku taimaka min dan Allah, ku shiga ku fita ku kwata min haƙƙina. 'Yan uwana 'yan Nijar, 'yan gugurmayan Nijar, ku taimaka min, ku kwata min haƙƙina daga hannun wannan bawan Allah. Sana'a ne na nema. Wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, ba zina na je na yi aka bani wannan kuɗin ba, da haƙƙina da gumina nan nema, wallahi al'azim. Duk abin da nake da shi haka na tattara na haɗa kuɗaɗen nan na bashi. Ya cinye mu. Na bi shi Allah da annabi, nayi iyayina, ya hana ni. Dan girman Allah duk wanda yake da ikon da zai iya kwata min haƙina a gurin wannan bawan Allah, ya taimaka min ya kwata min haƙina a gurin wannan bawan Allah.
shaida da na tura mishi kuɗi na da komai da duk abin da muka yi da shi, babu abin da bani da shi, babu abin da bani da shi a ƙasa wanda zan iya nunawa na hujja cewa wannan na bashi wannan kuɗin. Dan Allah ‘yan uwana ku taimaka ku kwata min haƙina a hannun wannan bawan Allah Jamil Gangawi dan Agadas. Duka sunayensa ne. Na san baka san shi da wannan sunan ba za ka san shi da wannan sunan. Nasilam, dan Allah, na san kai mutum ne mai adalci mai mutunci. Ka shiga cikin maganar nan a kwatan min haƙina a gurin wannan dan uwan naka. To wannan kenan. Wani fata za ku yi wa Asiya Ciyaledi? Mu dai muna addu'ar Allah ya ƙwato mata haƙƙinta. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.